wa rahmatullah. Barkanki da shan ruwa daga nan Al-Afaf Media a yau muna 12 ga watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ka riƙe abin da muka baka kuma sannan ka zamanto ko ka kasance cikin waɗanda suke masu godiya. Wannan aya tana tafe da saƙo manya guda biyu. Na farko, alkinta ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya miki. Na biyu kuma, godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. Alkinta ni'ima yana tafe da saƙon cewa, ki ririta ta, ki darajta ta, ki ga tsadarta, ki yi amfani da ita ta fuskar da ta kamata, ki san darajar wannan ni'ima ɗin da tsadarta. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki yana cikin ki amfani da wannan ni'ima ɗin cikin abin da yake zai yardar da Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma ki furta da harshenki cewa kina gode wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya miki. Da ji, da gani, da ƙafafu, da hannaye, da tarin ni'imomi wanda baki isa ki ƙididdige su ba, ki riƙe su da daraja da ƙima ya ke ‘yar uwa, kuma ki amfani da su gurin neman yardar Allah maɗaukakin sarki, kuma ki gode mai a hakan, domin da wannan ne zai ƙara miki akan haka ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.